Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci. Yau na zo mana da bayani game da menene social media management kuma yaya za ka zama social media manager, wato abubuwan da kake bukata kafin ka zama social media manager. To amma da farko ya kamata mu san menene social media management kuma wane ne social media manager. Wato social media management wani skill ne da ake bukata wanda aikinsa kawai shine managing din social media accounts na businesses, companies, governments, organizations ko kuma individuals. Akwai mutanen da ba su da lokacin da za su yi managing social media account nasu kamar Facebook, Instagram, LinkedIn da makamantansu, don haka suna buƙatar su samu waɗanda za su rika kula musu da waɗannan social media accounts din. Wannan aikin shine social media management. Sannan mai kula da waɗannan harkokin kuma shine ake kira social media manager. So sannan aikin da shi social media manager yake shine posting, zai rika yin posting din abubuwa, sannan zai rika yin reply din comments in an yi posting din, sannan kuma zai rika reply din DMs wato private messages idan an tura, sannan kuma zai rika running din adverts. Wannan abubuwan gaba ɗaya ya danganta ne game da yanayin yadda ake run din business din. Na ƙarshe wato run din adverts bai kasance dole ba, sai dai in wannan business din yana so rika run din advertisement. Saboda haka waɗannan abubuwan da suka kasance ginshiƙai guda uku da social media manager zai a duk wani social media account shine na farko posting, zai rika yin posting, sannan zai rika replying comments, kuma zai rika replying din messages da ake tura wato private messages DMs. To yanzu tunda mun san wannan, sannan kuma wace ƙwarewa kake bukata kafin ka zama social media manager? Na farko kana buƙatar ka san menene social media ma gaba ɗaya kanta, mecece social media, dandalin sada zumunta, kuma waɗanne platforms ne san dandalin sada zumunta. Irin su Facebook ya kamata ka san menene Facebook, yaya algorithm sun sai yake aiki, menene Instagram ya yake aiki, sannan irin su LinkedIn da zama makamantansu ya kamata ka san yaya suke aiki da kuma me suke bukata kafin a yi aiki da su. Don haka kafin ka zama social media manager sai ka kasance dan social media, sai ka san yaya wannan platform suke aiki, kuma yaya ka san yaya za ka yi posting, ya ake comment, menene gaba ɗaya abin da suka kunsa a cikin su. Wannan shine na farko. Sai na biyu kuma dole ka san digital marketing. Digital marketing shine hanyar da ake tallata businesses a yanar gizo. Wato ko da ce ma duk yana ciki shi, content marketing, social media marketing da makamantansu duk suna ciki. Don haka dole za ka san menene digital marketing, hanyar da ake tallata businesses a yanar gizo. Sannan sai ku za ka san cyber security. Cyber security shine wani ilimin technology ne wanda ake amfani da shi wajen tsare accounts ne, computer ne, duk abin da ya shafi internet ko kuma computer ko digital wani abu shine ake kira cyber security. Don haka ya kamata ka san tsaro, saboda ba zai yiwu a baka account kuma a je a rika samun matsaloli a wurin irin su attacking da makamantansu ba. Ko da ce ma akan iya samu time to time, amma ya kamata a ce ana da mission, dole sai ka san wannan cyber security din. Don haka yanzu waɗannan abubuwan guda uku su kake bukata ka sani, ka samu ƙwarewar su a kai kafin ka zama social media manager. Zan ƙara maimaitawa: ka san menene social media, ka san menene digital marketing, sannan kuma ka samu ilimin cyber security. Wayannan su ne abubuwa guda uku da kake bukata kafin ka zama, akalla dai su kake bukata karon farko kafin ka zama social media manager.